Dan Allah kar ka aikata haka. Kin yi na ɗaya, kin yi na biyu, kada ki saka yin na uku. Na baki minti 2 su gaggauta barin gurin nan. Da Allah ku yi gaggawan barin nan gurin. Nihal ba zan motsa daga nan ba sai na ji amsa daga bakin ki cewa kin karɓi soyayyata. Ba zan motsa ba har sai na ji kalamai masu daɗi daga bakin ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barin gurin nan shine kaɗai shawaran da zan baka domin kare rayuwarka da lafiyarka. Bayan haka kuma babu wata kalma da zan iya gaya maka. Nihal na daɗe ina da konso da ƙaunarki a cikin zuciyata. San ki ya mamaye dukkan sassan jiki. Na wahala da tunaninki. Ko da yaushe ba ni da aiki sai begenki. Dan Allah kake mai da soyayyata mafarki. Kada ki raunana zuciyata. Ba zan salwantar da soyayyar da nake miki akan shi ba. Zan bar wurin nan ne kadai idan kika furta kalmar kauna da bege daga fadar zuciyarki zuwa cikin zuciyata. Naji, zan amince da maganarka. Amma ka bani lokaci domin na yi nazari. Har zuwa yaushe? Zan neme ka. Ka gane Kabir, mu bugu wajen nan. Dan Allah, dan Annabi, tun kan mu samu matsala. Kaga bawan Allah nan ba mu san me zai mana ba. Dan Allah Kabir ka zo mu tafi. Ashe dama abin da nake ji a gari haka ne? Sanne da zuwa ne kace? Cewa nayi kin yi kyau, kin kware wajen ɗaukan wanka. Shi sa kowane taban jeri in ya ganke ce yana son ki. Ki sanar da dukkan wannan samarin naki su daina zuwa suna kula ki. Ki faɗa musu cewa mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Da haka shige mu ji. Malamin kauna, malamin kauna, shi sa cikin zuci yake zaune, aiko hali an san zanen dutse ne, wai me yasa suke rawa gun mutane, ku tausaya ma juna, mai agaza ma juna, malamin kauna, malamin kauna. Lafiya? Na zaki ji? Kamar ya ina zani? Kawai ban san ka ba baka sanni ba. Ka tare ni anya kuma kana tambaya na ina zan je. Kamar ya ina zani? Ki yawo don ba zan so karon farko na bata wa kyakkyawa rai ba. Ki murmushi dan na san shi fi dacewa da fuskanci a koda yaushe. Amma dan Allah ki faɗa min ina zaki. Ka ban hanya an wuce. Aike na aka. To mu je na kai ki mana. Bana bukata. Me yasa? Saboda gaskiya. Kina da kyau. Uwa uba ga wanka ga iya kwalliya. Musamman ma in kina tafiya. Ina kaunar ki, amma zan baki lokaci ki shawara akan hakan. Na san ni ne mutum na farko da ya fara tunkare ki da kalaman kauna a ganin farko. Da wannan nake miki sallama gimbiya. Malamin kauna, malamin kauna, malamin kauna, malamin kauna. Haɗa zuciyoyin labarin ke daɗi, menene duniya? Tun ranar da na yi tozali da ke, na ji sautin da muryarki shikenan kika bace bat, kika banni da kewarki, kika je can kika yi tafiyar ki, kika banni da tunanin cewa ba zan sake haduwa da ke ba. Amma ya kamata a ce kin gane ni, ko dan shakuwar zugatan mu ban san da zuwan ki wajen nan ba, amma tabbas a jikina na ji wani sabon abu. Ashe ke ce kike zuwan basata a lokaci mafi tsada da daraja. Bawan Allah kai hakuri, ban san me kake magana akai ba. Tabbas da kai marubuci ne, da ma abota kauna sun so labaranka. Fiye da duk wani marubucin littattafan soyayya a duniya. Da ka shahara, ka yi shura a jami'ar su. Sai kuma aka yi rashin sa'a, kullum cikin ɓata basirar ka kake. Gurin budurwar da mutum ɗaya ne yake yabanta ta ji daɗi. Mutum ɗaya take gani hankalinta ya kwanta. Tabbas idanuwa na sun shaida. Amma zuciyata ta kasa tuna alaƙar da ke tsakaninta da taka zuciya. Idan har idanuwanki za su tuna da ni, tabbas na san da cewa zuciyarki ta daɗe da yi min muhalli a cikin fadar zuciyarki. Amma sai dai matsayinki da girmanki sun hana kiki amsa haka. Na kasa samun sukuni, na shiga tsananin maraici tamkar wani jariri. Tun sanda na rabu da ki ba ni da kwanciyar hankali. Ina mutukar ƙaunarki da ke kaɗai zan iya rayuwa. Rashin ki tamkar rashin ruhi ne
a jikin gaggan jiki. Wallahi na tabbata in kika ce ba kya so na, wallahi ba zan ƙara minti ɗaya ba a cikin duniyar nan, kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Dan Allah ka manta da ni. Ka je ka samu wata. Akwai mata da yawa da suka fi Bilkisu a duniya. Babu wadda ta kai ki Bilkisu, balantana ta ɗara ki. Dan haka ina nan akan bakata. Ba zan taɓa daina ƙaunar ki ba har abada, kuma wallahi ba zan taɓa daina bibiyar rayuwar ki ba har sai kin amince da ni. Sai da so a tsakanin masoya a turbar so kauna, wanda ya san so bai kai ya malamin kauna ba. Furta kalmar so mai sanya zuciya ta yi zafi, kau da izar so sa idaniya su bar jin haufi, zuciyar mai so a wunsa san. Malamin kauna, ina cikin damuwa. Malamin kauna, ina buƙatar ciki. Wannan shine karo na farko da zuciyata take kuna fiye da misali. Kirjina yana min zafi akan kauna. Zuciyata tana tsananin kaunarta. Ta shaku da ita tamkar tagwayen asali. Kunnuwana sun saba ba na son jin sautin komai face muryarta, amma na kasa samu na furta mata kalmar kauna. Ina so ka sa a ranka duk abin da baka wahala wata rana zai zo mana sauki, kuma wata rana za ta kaunace ka fiye da yadda take son kanta. Duk matsayinta, duk izzata, duk kudinta, duk mulkinta, wata rana sai ta zo ta tsuguna a gabanka tana neman soyayya ka kamar ka nemi ta. Ta zo ta durkusa a gabanka ta kira ka da mai kaunarta, kuma ta mallaka maka jagoranci rayuwarta. Amma yaushe hakan zai tabbata? Matukar soyayya tana da asali, kuma ta cika jigon da dan adam zai alfahari da ita. Kaga ina wari ayana na zuwa. Gimbiya kenan. Ke ce sarautar. Ita kanta masarautar masoya da ke take alfahari. Ke ce sarauniyar bacin rai. Wanda tsatsayi ke gudun tankare inda ke. A duk lokacin da naki ne ki kadai da abin da nake in kika kira ai ya zama dole na watsar da komai domin na amsa kira inda kike. Ba ga ne da jiran ki ba. Domin ko rashin haƙuri da gaggawa ba su suka bani ke ba. Haƙuri da juriya su suka mallaka miki. To shikenan ranke da ganin zuwa. Na so zama da kai domin na baka wasu shawarwari, amma kuma sawun giwa ya take na rakuni. Karka damu, a cikin kalamanka kadai na samu mafitar matsalata. Malamin kauna, malamin kauna. Na gode. Ni zan tafi. Malamin kauna, malamin kauna, malamin kauna. Fara'a da murmushi masu ɗaukar hankali su suka dace da wani kyakkyawar fuskata. Laifina ne kuma ina neman afuwarki. Na aje ki har tsawon wani lokaci ba tare da na zo gurin ki ba. Har kika gaji, kika fito da ni tafiya gida. Na san zuciyarki ce kadai tana ki tafiya. Ba kai min laifi ba. Malamin kauna. Wai ita zuciya bata san haƙuri ba ne? Tabbas zuciya bata san haƙuri ba, amma akan abin da take mana ne. Kamar yadda kauna ba ta duba kyau, arziki ko kuma nasabar mutum. Kawai sai rika ji ka fara kaunar mutum. Ina baki labari ko ba zai yi da baki ba. To ai ni baki sani da Hajiya na rikice ma na rasa ma ni wanne zan zaba. Shi yasa na ce ai ba zan tsaya ina baki labari daga gida ba. Gara ki zo ki gani ya kore ki. Masha Allah. Wanne za ki zaba? Ni gaba ɗaya ma mama na rasa wanne zan ɗauka. Duk wanda kika ɗauka a nan mai kyau ne. Ba su da kaya wanda ba shi da nagarta. Kowane kasu mai inganci ne kuma mai nagarta. Zo mu shiga ciki ta duniyar kan. Ga wata duniyar can. Mu je. Wayo Allah mun ne kawo. Ai da baki zo da ni gurin nan ba da kin cuce ni sai yanzu na gane babban masoyiya ta ce. Kin gani dai kin ga duniyar kayayyaki shi yasa nace na dauko ki na kawo ki gani saboda na san ke ma mai jama'a ce ka tallata wa jama'a ki. To wannan kayan
na ƙasar waje ne ko na gida Najeriya? Ba daga waje ake yin su ba, kaya ne masu ƙwari, masu inganci, masu nagarta, masu kyau. Da har hankali na ya tashi da na hango kayan na fara tunanin nawa za a ce a shera huta ne. Gaskiya ta yi. Ai wannan shine Fatima quality product din. Wallahi. Muna da kaya kala-kala na fita kunyar amare duba da zaman da muke ciki a yanzu. Kamar irin su TV stand da kuma show glass da kitchen cabinet. Sai kuma kujeru, akwai kujera Turkish sannan muna da kujeru royal. Da kuma decoration cabinet. Duka muna da su. Sannan kuma muna da tsari na delivery, za mu kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin duniya. Cikin aminci da kwanciyar hankali. Muna da ma'aikata waɗanda za su haɗa muku kaya a duk inda kuke a faɗin duniya. Domin neman ƙarin bayani, za ku same mu a Najeriya, garin Kano, kan titin Katsina Road. Daidai Kurna makaranta opposite Gamji Academy. Domin ƙarin bayani, za ku same mu ta waɗannan lambobi kamar haka. Janyo mana naka. Janyo naka. Ai, na gode Allah. Menene sirrin girkin gidanka? Sirrin girkin gidana shine dahir kori. Ai, ni ma da korin nake girki. Irin wannan kake amfani da shi? A'a, nawa ya sha bamban da wannan. Irin wannan ne? Ba irin wannan. Babu? Ba irin wannan. Daushe mai da baibayi. Irin wannan ne? Ba irin wannan. To daushe yayin sai dai in ce ma I'm sorry, ka hada hannun yan sari. To ka hada hannun waɗanda suke kwaikwayon wannan abin suke sata fasahar. Ana samun sa a manya da ƙananan shagunan faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan. To yanzu abin da zamu yi da kai, me zai hana ta tsuguna da man jikinta? To ni na tashi da wannan. To ko kuwa? A'a ba komai. Ni ai na gida ne kwashi wannan din. To shikenan. Idan ka zagaya ka ƙara yaɗa min shi. Ni kwa na ai abin ya zo a daidai wa mai ido ɗaya ya leƙa shantu. Ni kwa na ga dashir. Yawwa. Ni na ga dashir. To kama. Ni na ga dashir. Hattara akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan dahir kauri suna damfarar masu sayayya. Hajiya Alhaji ku lura tsaf dahir kauri duniya ne. Akwai dandano dahir kauri idan kun aza. Lamin kauna. Na san wasu na yake kuma ni ya kamata a ce na zaki. Kamar yaya? Ya mana saboda na kama samun dumu-dumu da mutakan banza. Kamar duk na san lokacin da ke faɗa miki duk makarya ne. Ba katon banza ba ne, domin kuwa yana nuna min kauna. Kuma yana shiga cikin damuwa da kunci idan bai fito zai da ni ba. Yana nuna miki so da kauna, kenan zai iya sadaukar da rayuwarsa a kanki ko? Abin da ya fi haka ma zai iya yi in dai zan kasance cikin farin ciki. Ya na garan ka ya ɓaci, saboda na ce ma yana nuna min kauna bayan kai baka damu da ni ba. A hakan ne kake cewa kana sona? Kana wulakanta ni, kana tozarta ni a duk inda ka ga dama, kuma kake ikirarin kai masoyina ne? Ba haka masoya suke ba. Masoya suna rayuwa ne cikin shakuwa da kuma kulawa, cikin tausayi da tausasawa. Cikin wannan wanne nake samu a gurinka? Baka da amsar da zaka bani ko? Na rasa dalilin da yasa zuciyata ta yin watsi da kai. Na rasa yanda zuciyata take jure wulakancinka. Ƙaunar da take tsakanin zuciyoyinmu ita ce ta sa alaƙar zuciyarmu ta yi ƙarfi. Ƙarfin da ba mu iya raba mu sai wanda ya halarci zuciyoyinmu. Kalamanka ba za su yi tasiri a gare ni ba, domin babu tausayi ko tausasawa a cikinsu. Kar ki fita daga cikin motar nan. Babu amfanin zama da kai a cikin motar nan. Alhalin wutan ɓacin raina yana ƙara ruruwa ne daga cikin raina. Haka nake, kuma haka nake ƙaunar rayuwa da ke. Ya zama dole ki yi rayuwa da ni. Malamin kauna. Me yake so in sa yi muke oda? Kamar yaya? Sai da nace haka. Wace irin magana ce wannan mara daɗiya ba? Ai da ma kai ka gaya ma. Gaskiya dai sunan ta gaskiya. Kuma ba abin da zai Haka ne. Kaji, amma ke sa ina son ki. Na san. Me
yake damun ki? Amma ban saba ganin ki a cikin irin wannan yanayi. An san yawancin lokuta na kuma da shi da tashi. Amma ba ka san gani na ba? Kin gaji da ni ko ba? Tambayar ki nake yi. Amsa ki nake jira ni. Kamar ya ban gane abin da ke yi. Saboda me? Saboda wani ya riga ga. What? Malamin kauna ya kware. Saurin idan naki ya kai haka har da ki kalli idanu ke gaya mu gurin wannan kalama. A gani ki ba za ka taɓa lallaba mutum ba sai dai ka. Fatima ya hakuri. Kin san ba na son gabaci rai a fuskar ki. Aba Timana. Timobo. Waye zai bata min rai sai da kai? Ai dai kai ne matsala. Duk abin da nake maka na baka gani. Ko da wani lokaci zuciyata cike take da damuwa da kewa na rashin ganinka. Amma da ka zo sai begenka da nake ya disa shi. Ka tafi ka bar ni cikin ɓacin rai. Ta yaya ba zan shiga damuwa ba? Idan dai ni ne rashin walwala da fara'a a cikin wannan kyakkyawar fuskar taki, zan gyara kaina. Zan gyara harcena da kyakkyawan mu'amala dinga kullum cikin faranta miki rai. Dan Allah ka ki rabu da ni. Dan ke kadai ce a cikin raina kuma ke kadai ce wacce zan iya furtawa kalmar kauna. Fatima, idan kika rabu da ni a cikin duniyar nan sai dai in ƙara rayuwa cikin kadaici. Tabbas ba za mu rabu ba. Ko da kaddara ce domin ta san zafin kauna da raɗaɗi na rashin masoyi. Ba za ta taɓa zaluncin zuciyar da take son juna ba za mu rabe ba Fatima. Matuƙar daɗaɗɗen kalamai masu cike da ƙauna za su dinga fitowa daga bakinka. Zuciyarka tana mai ambaton sunan Zara ta gaskiya cewa ni kaɗai ce a cikin zuciyarka. To ba zan taɓa barinka ba, komai rintsi komai daɗi, sai dai mutuwa ta raba mu. Kalamanka na yau sun shige ni, ji nake kamar daga bakin malamin ƙauna, domin kalaman shi ba sa ɓuya. Waye wannan malamin ƙauna ne wai? Furta kalmar so sai agun malamin ƙauna. Gyara illar so ne aikin malamin ƙauna. Ga kamar fa akwai labari a fuskarka. Ne dai bai tabbata ba, in ya tabbata na sanar. Amma ya kamata a ce an fara bana da shi. Na san labari ne mai muhimmanci. Saurin me kake? Ni fa nace nan sanar da kai. Abadan gidana. Shikenan, ba damuwa ina jira. Me ce matsalar ka Sagir? Ƙauna ce matsala ta. Shi sa tun da samu labarinka a tun karo ka kai tsaye domin ina da yakinin cewa na kawo kuka na inda za a share min hawaye. Insha Allah. Ba mu taɓa yin kwana biyu da ita ba mai faɗa ba. Kullum cikin faɗa muke kamar kaji. Ni kaina abin yana damuna sosai. Gaya mun damuwar sai na san ta inda zan warware ba. Laifina ne gaskiya. Laifinka? Me faru to? Saboda ba ta son gani na da kowa. Ni kuma tela ne. Harkokina na mata ne. Hakan ne yasa nake ta fama rigima da ita. Gaskiya sana'a dole ce a rayuwa. Ba zai ka bar sana'ar ka saboda ita ba. Amma kasance mai rarrashin ta a lokacin da ta fishi. Saboda kishi a soyayya halitta ce kuma wajibi ne. Sannan kuma kowa da irin nashi. Kar ka fishi a yin da ta fishi. Saboda hakan yana rusa soyayya duk ƙarfinta. Ya yake da wannan shawara? Na barka lafiya. Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna. Malamin ƙauna ne. Jimana. Kai ne malamin ƙauna? Ni malamin ƙauna. Lafiya? Kai kake tara mata da maza kake musu ƙarairayi wai kai malamin ƙauna. To ina son ko malamin me kai ka fita daga harkar yarinya ta, ka fita daga harkar budurwata, kwata-kwata ka fita daga harkar budurwata. Amma idan baka ji ba jikinka zai gaya ma malamin ƙauna indeed. Malamin ƙauna.